Assalamu alaikum, sunana Arafat Bala. Yau za mu ga yadda ake partition ɗin hard disk, wato yadda ake gutsura hard disk in cikin gida-gida. A misali, wannan hard disk ko kuma local disk shine inda ake aje komi a cikin kwamfuta, komi da ake sawa da yake cikin kwamfutan nan a nan cikin wannan local disk ɗin ake aje shi. So a yanzu local disk ɗin guje guda ɗaya yake, ba local disk 500 gig ne a yanzu, amma shi wannan darasin namu na yau za mu ga za mu iya gutsura shi zuwa gida biyu. Dalili ko shine a yanzu idan kwamfuta ta yi crashing, wannan hard disk ɗin a waje guda ɗaya duka zai shafi komi da komi na waye crashing. So ana kiran abin partition, wato a raba shi gida biyu ko uku ko fi da haka. Shi partition guda ɗaya shine wanda windows ɗin ke sama, wanda ga zanen windows a saman shi, to za mu iya gutsura shi mai hiddo wani space wanda za mu iya aji abubuwa ciki, ko da wanda ya crashing to shi wancan kayayyakinmu na ciki safe. To ba dole sai da external hard disk za ka iya kwashe kayayyaki ba. In baka da external hard disk za ka iya sa kayayyakinka a cikin hard disk ɗinka da cikin kwamfutar da ta hito da shi in kai partition. So yadda za mu yi wannan shine za mu ƙara zuwa wajen wannan arrow ɗin, ko ina kake, in a disk PC ke ko a ina kake, na za ka ga ɗan arrow ɗin nan ka danna shi, za ka je control panel. Daga control panel zai buɗe ma manhajar mu ta tsararkan kayayyakin saita kwamfuta. So a yanzu ka da shi ko large ko small icons, ba a categorical view ba, a watsa haka. Za ga administrative tools za ka shiga, zai buɗe ma. In ya buɗe ma kamar haka, za ka ga kayayyakin shi. So cikin shi duka wani administrative tool ne. Ka shiga computer management zai buɗe. So wannan duka abin da muke yi, ka tabbatar da computer ka shiga administrative account ne, wato account ɗin da yake da iko ya yi wannan abin da za mu yi. So zai buɗe mana computer management zai buɗe, ka gan shi. So wannan shine computer management ɗin. A ƙarƙashin shi akwai, za ku ga disk management. In ka daina disk management zai hito ma da disk ɗin nan da ke saman kwamfutar ka. So wannan local disk ɗin da muke gani, kun gan shi na C a yanzu, shine primary, wato shi ke da boot option ɗin, wato windows ɗin a kan shi yake. In kwamfuta ta kunno da shi zai ke fara dibawa. So yanzu muna so mu gutsura shi cikin gida, mu da shi gida biyu. In ka danna shi za ka yi right click, za ka ga shrink volume. Nan ne za ka gutsura shi, zai diba ma ya ga ta yaya za ka iya shrinking, wato available space ɗinka da kwamfuta zai diba. So in za ku tunawa ya kusa cikewa. So ga shi nan dai yana lissafawa ya gani idan zai iya bani dama na iya shrinking, wato na iya matse wani abu daga ciki in hiddo daga cikin local disk ina C drive ina. So ga shi nan dai yana ta aiki, zai lissafin ya ga in zai iya bani dama na yi. So yauwa ga shi nan ya buɗe, ya gama. Na danna pause ne don ya ɗauki lokaci, ya gama ya buɗo min wannan. Zai ce min wanda size nake so. Haga ya rubuta min available space da zai iya creating sabo, shine wanda ban ci ba cikin wa'ancan. So wanda ya rage min, ina da 5000 MB in MB ne. So
abin da ya rage kenan. To ni kawai ni na wanda ke so bari mi da shi 1000 MB wato 1 gig kenan. Sai in dina shrink zai hito da sabon partition ko kuma sabon ma'ajini ko wajen da zan iya sa kayayyaki a cikin kwamfuta ta. Gashi nan dai yana aiki, yana loading kamar yadda muke gani. To zan ƙara dana pause in ya gama sai mu ci gaba. Yawwa za mu ga ya yi partition 1 gig in gashi nan amma unallocated ne, an gutsura shi amma ba a allocating shi ba da ko ina a cikin system din. A yanzu in muka dawo nan kan folder na bude folder zan ga babu ita. In na je kan this computer, this PC, babu shi, bai hito ba saboda ba allocation din shi ba. To sai mu allocating din shi sannan zai fitowa nan kamar yadda wannan ke fitowa. In muka koma gashi nan za mu selecting din shi da muka creating sabo, sai mu ce is a volume ko kuma new volume ne, sai mu danna shi. Akwai wizard zai hito wato abin da yake guiding ɗinka step by step. Ka danna ok, ka ba shi character ɗin da ke so, alamar shi ko a ne ko ba ne, amma wancan da ke C drive wanda ya ɗauki E. Ka danna next kawai. Kana so ka ba shi suna, ka ba shi a new volume yanzu. Default sunan format ɗin shi NTFS ne ko FAT32 ne ko NTFS ne. Allocate komi ka ba shi da ke default. Danna next zai loading. In ya canza mai kala ya koma black kamar na sauran, to shi ne za mu iya ganin shi har mu iya amfani da shi. A gan shi ne yanzu yana formatting din shi. Mun kana ganin progress din yanzu, kun ga ya fito nan zai formatting din shi sai ku ga ya appearing as a drive, E drive. Kun ga shi nan new volume, kun ga ya format din ya hito wannan format din da muka zaba NTFS. Gashi nan still yana loading. Za mu iya ganin 1 gig din mu in komi ya cika. Yana koma nan za mu ga ya appearing nan, kun gan shi ya fito. Gashi nan space din mu, in muka shiga za mu ga empty ne. Za mu iya sa abu ciki, mu iya aje abu a cikin wanda muka hiddo 1 gig yanzu. Inda za ku lura nan 5 gig ne, mun hiddo 1 gig cikin mun hidda shi daban, mun yi partition din shi. Yanzu ko da wannan ya crash, abinda muka save nan ciki zai sha. So wannan shine, mun gode. Kada ka manta ka like bidiyon mu, kada ka manta ka subscribe a channel din mu. In kuma kana da tambaya kai mana, rubuta mana ita a ƙarshen bidiyon nan. Mun gode, za mu ba ku response insha Allah cikin lokaci. Mun gode.